point din ta ce ne ai yawanci ana samun yaudara ta bangaren mata in misali kila namijin ya zo da wani abun da ya zo ya mata maganganunta cewa ni zan miki kaza, zan baki kulawa, zan mai da ki sarauniya, irin wannan maganganun to wai haka zai sa sai ta karkata gare shi. Jama'a masu sauraro don Allah wannan alamu yaudara ba ta hito ba, inda hake mai gaskiya ce dan wai kawai an zo an kun ɗauko kun tattalo shi ga soyayya kuke da saurayinki kila tsawon shekara 2 wani ma 5 ma, kawai don wani rana ɗaya ya zo ya miki da wasu kalamai, ya wani cin wanka ya zo ya kila makan aro sai kamar yadda ake an ka sani, ya zo kawai ya miki magana shikenan ya sai zuciyarki shi wancan bawan Allah naki wanda kun ka dade kun ka reno soyayyar ku tun daga matakin tana jinjira har zuwa sama a ce kin zo kin iri kin zo kin bashi kin watsa mai kasa a ido. Don Allah abin da biyu ta gai ba ya wadira ciki na ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu ta yi magana ta ce wai ai mazan mu ne maza su ne ke sa mata na yin yaudara ko na yin ƙarya kamar yadda ta ce. So har yanzu in kin ga an miki ƙarya to ke kika ja. Ina da dalili kuma dalili na shine namiji mutum ne wanda Allah ya yi normal yakan mu'amalci mutum daidai da yake yi. Namijin Allah ya jarbe shi da son abu, duk maza mun san da haka, zai ji in bai samu abun nan bai samu natsuwa, so zai kalli in misali na ga yarinya yana so abin da ke sa ki asilin kamar yadda ƙara kai a baya, abin da ke sa ya zama ke ce silan yayi ko me yayi, in ya ganki kamar kin ce irin laifin maza ne, zai ganki to zai kula da wace ce ki. Abin da yasa ake miki ƙarya in an ga kina ɗabi'u na harka kina son a miki ƙarya ne, shi ke sa a miki ƙarya. Wannan shine babban dalilin da ke sa maza akwai namijin da asalin niyyar shi bai da gurin yayin mace ƙarya, amma saboda son da yake miki ne ya gane ki ya ganki masha Allah kin haɗu kin kyau masha Allah babu masoka, to sai ga kai ya zan yi in je uskanci mace yarinya. To kamin ya je dole zai fara bin step by step na farko zai bincike wace ce in ya san kai ne, in ya bincika za ga ni kai wance ai bari ma in gaya ma lashe moni aka ce mata, ko kuma suna yi makamantan waɗannan. Za ku samu abin da mun sani ne wanga this reality ne ke gani, za ku samu ai kai wance ke wallahi in ba dan wanka ne kai ba kan maka ce dan ba ta kula kananan mutane, bari in gaya ma wallahi ba ta kula kananan mutane kai abokina wallahi ku. To haka nan zai koma gida sai ya fara ta tunani, kuma kamar yadda mun ka sani so guba ne, ciwo ne, wannan ciwon na so zai ta cizo ne a rayuwa ta, zai ta cizo ne nami cewa ya ga wanda yake so amma kuma akwai bariya, ma'ana akwai wani problem da ya gita tsakani. Menene matsalar shine sai dole ya yi basaja. Menene basaja? Dole sai ya aro wasu ɗabi'u ko characters waɗanda bai da suwa, amma saboda ya samu shiga zuciyar wannan zuƙeƙe yarinyar da ya hango, sannan sai je ya fara yin ƙarya, ya fara yin harakokin aro mota. In ya kula kila tana son a dinga zuwa da mota ne, sai je ya aro mota, ya je ya sa kaya ko ya aro kayan, ko kuma kila zai je aikin kwadago ne ya wahala ya so kayan ya sa duk domin ya burge ta. Don Allah masu saurari a nan wane ne sila na ayi ƙarya? Kina sa na riga na gani kuma ni a karfi it anywhere zan iya maimaitawa, laifin mata ne duk abin da an kai mace ita ke ja makanta. So wannan kenan. Sannan yana daga cikin ɗabi'un mata, in za ka zo wallahi da kyakkyawan da kamala, you are serious za ka je ka yarinya ka ce kai mata bayani irin kana son ta, za ku samu ba ta fiye an sa irin wannan ba. Wanda zai zo gidansu za ka je kamar yadda addinin mu ya tanada, amma za ka samu za ta ɗauke kama local, jiwon gawai gidanmu zai zo, ba zai fara ma zuwa yi magana da ni bane kaza. To kun ga sai ta watsa mai ƙasa a ido, sai a ji an ce ai sai ya je gidansu din an yi mai wulakanci. To karshe abin da zai dawo zai fara zagin kai shi cewa a'a to wai kenan dole dai sai mutum ya dan yi basaja kenan dai za a samu 'yan matan ga na zamani. Yes, zai ce sai ɗaya basaja. To wannan shi zai sa sai ya je ya mammatsa kaya ne ya yi duk abin da bai kamata ba, da kuma je ya tare ta saman hanya ya yi mata magana wanda bai kamata ba. Sannan kuma zan ƙara magana akan abin da beauty ta yi magana, ina son in ƙara proving ɗinta wrong. Yes, I want to prove her wrong. Ta yi magana cewa wai abin da ɗan uwana ya gai, ya yi magana akan cewa soyayyar da ake yi da ta yanzu
akwai bambanci. Tana an san magana masu saurari, kuna ji abin da take faɗa cewa ta yi ba ta yadda ba, ma'ana ta yi proving din shi wrong, tana wani abin da ya ce ba gaskiya bane. Sai ga malama beauty cikin kalamanta ita da kanta ta musanta abin da ta faɗa gaba ɗaya cikin bayananta, ta dawo kuma tana ta magana abin da abokina ya gai, ma'ana kamar tana nuna tabbas maganganun shi gaskiya ne, bayan kuma ta manta a farko ta ce ba ta yadda da abin da ya gai ba. So in dai kun kula ku fahimci tattauna da muke yi, kamar irin beauty tana kokarin so sai ta kare bangaren su ne na mata, da ita da Sharifa suna so ne sun kare bangaren su, ko da gora ne ku, ko da karhin bindiga ne. Mu kuma muna kokari mu kawo dalilai ne da ku masu saurari za su influence ɗinku za ku fahimta. So wannan shine abin da ya kamata muke lura akai. Sannan akwai hakuri dan baku wani labari ta ɗauki wanda ni abun ya faru da ni, ba labari aka ban ba. Na ga yarinya, na dawo na hito bus stop na dan fodiyo, sai ni gane su uku, masha Allah, da kayan su an ga big girls da yana. So ina zuwa sai ni ga afiya zan yi, kuma wallahi kusan wani abu da aga mata a lokacin da muka haɗu da muna tafiya. Bayan muna tafiya din, wallahi ɗaya daga cikin su ita ta ce min hello, amma ciki kusan mata da suke irin da yan mina kisan nan tasu hello, ni kuma Allah ya bani kunnuwa masu karfin ji, wallahi na ji ta ce hello. To ina da wani abu guda, duk yanda nake son mace idan ban samu ƙwarin gwiwa ba daga wurinta, gaskiya ba ni kan so in je in mata magana ba, saboda ban son renin wayo kamar yadda matan zamani suna da shiya. To ina ba ku labari, ta ce hello, bayan ta ce hello din nan sai hakan sai ya bani ƙwarin gwiwa, ni ma da ma yarinya ta yi mun, ai zan iya zuwa mata magana. Sai ni je ni dawo, ina dawowa suna taya su uku, sai yi sallama, ina sallama sun ka kyale, assalamu alaikum sun ka kyale. To da yake ni mutum ne wanda ban so a buge ni 1-0, sai ni ma ni wata hikima abinda nace ita haba ga kudi kamar wayi, amma kuma sai ai sallama wa kyale, kun ban kunya. To wannan magana da ni sai ta sa sun ka ji nauyi, sai an ka ansa min sallama, ni kuma na maka na wayi. So haka ni musu magana, in gaya muku dai irin ni musu bayani cewa to ina da kyakkyawan niyya kai da Allah su mini magana, sai in samu damar zuwa gidansu in yi magana, aure nake nufi. Amma kun ga suka sun mai da ni irin wani abun dariya. So daga nan abun ya jawo ya bana haushi. So kun ga daga nan cikin labarin me za a yi hidda, kun ga labarin na sani masu saurari da mu akwai darussa masu tarin yawa a ƙarƙashin wannan labarin nawa. Daga cikin darussa muhimmai da za a yi fitowa da su a cikin wannan labari, matan zamani suna da raina mutane, wannan walakanta mutane din. Yayin da ni sallama ya kamata a kyale, bai kamata ba. So haka suke. So na taƙaita labarin ne saboda time, kada in ci lokacin tattaunawa. So amma dai gaskiya jama'a, maganar gaskiya, masu saurare ku ci gaba da sauraren hujjoji da ke fitowa a bakunan mu. Wallahi maganar gaskiya, duk abin da ya faru na sukurkucewa ko lalacewar alaka, laifin na mata ne. Ina iya cewa kaso 80, ban yi exaggeration ba, kaso 80 cikin 100 laifin na mata ne. Wannan gaskiya shine, abubuwa suna faruwa irin haka. So in zan ta magana in ta kawo muku dalilai akan abubuwan da ke sa mata, dalilin da ke nuna mata tabbas su ne ke cin amana ko kuma yaudara ko kuma zama silar lalacewar alaka, za mu iya kwashe wannan yinin gaba ɗaya ban gama an tayo muku ko kuma zo muku waɗannan bayanan ba. Saboda haka zan nan dakata nan ne in ba shugaba shawara domin ya ci wani abu. Sharifa, kamar yadda ya magana, shin kina da ta cewa ko kin yadda da maganganun da ya faɗa? Ai kai ma ka san babu yadda za a yi a ce in yadda, saboda ina nan kan bakata na cewa su dai mazan a gaskiya su suka yi yaudara. To masu kallon mu, ni dai wannan ya ce bangare kaza ya fi yaudara, wannan bangare kaza su suka fi yaudara, na kasa gane kan lamarin nan. To amma dai bara mu kuma jin abin da Sharifa za ta ce. Sharifa bai ke jawo gurɓacewa ita kanta wannan zamantakewa ta bangaren samari da 'yan mata? Abin da zan ce gaskiya ƙarya, ita ƙarya, duk abin da za ka gina to ka gina shi kan gaskiya. In babu gaskiya cikin lamari babu yadda za a yi.
za ka ga yawancin maza suna da ƙarya duk da na san mata suna da ƙarya amma kashi 100 wallahi maza sun yi. Ita ƙaryan nan me ke kawo ta? Ita ƙarya abinda ka kawo ƙarya kawai ka ga wancan yayi abu kai ma dole sai ka ce kai za ka yi ƙarya, ko kuma a'a za ka ga saurayin waccan ya mata ƙarya ya sai mata abu, a'a kai ma dole sai ka sai ma wannan yarinya abu. To duk abin da baka da shi, ko kuma a'a in za ka bi budurwa ai ko addini ya ce ka bi wadda addini da kayya, sai ka ga wadda ya kamata ka tsaya ka bi ka yi soyayya da ita, a'a sai ka hangu waccan ta can wadda ka san kai ma da kanka kai ma ka san ta girme maka, amma sai ka yi tunani ka ce a'a wai a dole sai ita waccan ta ƙwarya wai ita za ka ɗauka, alhali kuma ga wadda addini da kai wadda za ku zauna. To kai baka da abu ka ce za ka bi waccan ta ƙwarya, kuma dole na ita ni zan cewa ma maganar zuciya dole na kai ma abin da kaga wancan yayi shi za ka yi. Tauka a'a babu batun tana da ƙarya, ka abin da abokin ka yayi kai ma ba irin shi na ba fa, kai ma sai ka ci wai irin shi za ka yi. To me zai sa kai abin da abokin ka zai yi? Kai dai ka tsaya da gaskiya a yanzu maza wallahi ba su da gaskiya, yawanci wallahi rashin gaskiya su shi ka ja wallahi suna yaudaran mata, suna da rashin gaskiya. Namiji za ka so shi wallahi amma ya bibiya ya ci amanar ka. Me ke sa ci amana? Ai ita cin amana da rayuwa take, wani rayuwar shi dai na cin amana, babu yadda za a yi a masa cin amana ta. Ibrahim ta ce maza sun fi cin amana ta wannan bangare ana ta tattauna haka. Masu kallon mu bangare na maza ya kamata ku shigo cikin wannan shiri domin ni har yanzu na rasa gane yake haddasa wannan abu gaba. Daidai ba zan ce zan goyi bangare kaza, ba zan ce iyaka da ita bai muku saboda a samu maslaha. Me ya fi cima tuwo, me ya fi damun ka, ko in ce me ya fi cima tuwo a kwarya? Gaskiya sabanin magana da ta faɗa gaskiya ba haka ba ne, don ba zan yarda ba. A bangare na zamantakewa kamar yadda muke magana a yanzu, abin da ya fi damun ka cikin halayya na mata wanda kuma kaga ya dace a yi magana a kan shi domin su gyara. Kaga dai an kawo maganan cewa maza ba su da gaskiya, me za ka ce akan hakan? Sannan kuma wani kira kake da shi, ko menene ya fi damun ka akan bangare na mata halayyarsu, abubuwan da suke yi wasu kansa samarin? Gaskiya halin da mata suke yi ba hanya ce mai burgewa ba, ko kuma in ce ba hanya ce mai kyau da suke yi ba. Mata magana akan ƙarya da wasu abubuwa, gaskiya mata suke jawo namiji masu ƙarya kuma suke yin ƙaryar da kansu. Saboda nan za ka zo kana soyayya da yarinya, za ku jima kuna soyayya, saɓanin yanzu da mata suka ɗauki kansu da ƙarya, saurayin wani yawa ƙawarsa abu su ma sai a yi masu, alhali saurayin da take soyayya da shi bai kai arzikin wancan da ta wacce take soyayya da shi ba, saboda shi baya da kuɗi, tukar ma yake ya rufa ma kanshi asiri, yana soyayya da ita, duk abin da take so gwargwadon iyawa ranta yana yi, sai ta aza mai lalurar da shi karin kai na yi tun taso shi bai taɓa wa kai ne wannan lalurar ba. Ta taso sai an mata kaza don ta ga wani yawa ƙawarta sai a yi mata. Saɓanin haka na gaskiya su suke jawowa namiji ya masa ƙarya ko ya yi abin da ma bai ci ya yi shi ba saboda soyayya. Ya a gani na mata su ne maƙaryata, su ne kuma suke sa maza su yi ƙarya. Masu kallon mu za mu je hutun rabin lokaci, muna dawowa a dakace mu. Dandalin matasa. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa, dandalin nan da yake wayar da kan al'umma.
ku.